Assalamu alaikum jama'a, ni ne dai naku Young ADS50 wanda kuka fi sani da Boy Kontor. Na sake dawowa. Maganan nan da ake faɗa na cewa zango ya ɗaura ɗamarar lalata 'yan matan mutane. So duk wanda kuka cewa ta lalace ko ta yi wani abun banza na zuwa gani, in ka bibiya can iyayenta ba mutanen kirki ba ne. Iyayenta na banza ne daman, yauwa. Ba wani zangon da zai lalata muku yaya. Shi ma yana da yara. In ba zai so nasa su lalace ba zai so ya lalata na waɗansu ba. In mai faɗa ya zama wawa ne, mai sauraro bai zama wawa ba. Har da wani zango zai lalata 'ya'yan mutane, zango ya ce zai kaza, zango za ku ci kanku. Wallahi za ku ci kanku. Mahassada. In ba ku sani ba, hassada ga mai rawo taki ne. 'Yan buro uba, 'yan gulma. 'Yan gulma. Ku dinga aiki da ƙwaƙwalwa, ku dinga aiki da ƙwaƙwalwanku. Yauwa. Haka da farko, zango ya yi asirin, zango ya yi asirin, ƙarya ne. Zango ya rasu, ƙarya ne. Haka wani ma na gani a Facebook na shi yadda ya zo ya yi posting cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ne abin nan zango ya rasu, wannan babban director nan wanda aka fi sani da zango ya rasu. Sai a ƙarshen labarun nasa ya zo ya saka cewa a wannan fim ɗin da yake gani ne abun ya faru. So me amfani ri wannan? Me amfani haka? Duk hassada ne, kuma duk mun san turo ku ake yi. Kuɗi kuke karɓa don uwarku. Yauwa, mun san kuɗi ake baku, duk abubuwan da kuke nan kuɗi ake baku. Ku sani cewa kuɗi mai ƙarewa ne, kuma za mu koma ga Allah. Sharri ga hassada baya da kyau. Ka nemi naka. Ka nemi naka. Sharri da hassada bai da kyau. Yauwa. Banzaye 'yan gulma. Haka kun kama cizon nan. Cizo ya yi kaza, cizo ya auri macen da ta fi ƙarfin shi, cizo ya auri tsohuwa, cizo ya kaza. Ina ruwanku? Ina ruwanku? Addini ya hana ya auri macen da ta girme shi ne? In an yi magana kuna wani ku malamai ku kaza kaza kaza. Ku je can masallaci ku yi wa'azi mana. Sai kun zauna a cikin 'ya'yan mutane ku kama wannan kaza kaza, ku koma kan wannan kaza kaza. Na me wannan duka? Ku je masallaci ku yi ta yin wa'azi. Yauwa, ba wai ku koma kan wannan ku kama duk wanda kun ga cewa ya fara ci gaba sai a zo a ɗaura mishi wata masifa. Wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, ai wani ya sayi mota, ai motan nan kuɗin haramun ne, ai kuɗin jini ne, kuɗin kaza kaza ne. Je ka nemi naka. Bar shi da Allahn shi. Ina ruwanka? 'Yan buro uba, 'yan gulma, mahassada. Duk za ku ci turun ƙwarku wallahi. 'Yan buro uba sheguna. Banzaye.